Kamar da yadda aka saba gani a ƙarshen kowace shekara a jihar Katsina, ana gudanar da gasar wasan ƙwallon hannu wato volleyball, inda ƙungiyoyi da dama ke haɗuwa domin karawa. Hakan kuma na ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. A shekarar ta 2025 ma, ranar Asabar 8 ga watan Nuwamba ta kasance ranar farko da aka buɗe gasar wasan, wanda ake bugawa a fagen wasannin Katsina Club a Katsina. Ƙungiyoyi da dama ne suka yi nasarar rijistar shiga gasar, wanda ake bugawa a ranakun Asabar da Lahadin kowane mako. Bayan tashin wasan na ranar farko, mun ji ra'ayoyin wasu 'yan kallo da 'yan wasa game da wasan kamar haka. To, mai girma coach kenan zan ce ko kuma ɗan wasa mai ritaya ko kuma dai duk ma abin da zan ce wato masu hannu da shuni a cikin wannan harka ta wasan volleyball da ake competition. Me za ka iya cewa game da wannan wasa da aka fara, ganin yau ce rana ta farko da aka fara wannan competition kuma akwai sauran ranaku gaba? Me za ka ce game da wannan wasa da aka fara na wannan rana? To alhamdulillahi, kamar yadda kowa yake gani abu ne wanda an yi shayin shi shekara, an fara shi tun daga 2023, an yi 2024, yanzu 2025 ana yi. Amma alhamdulillahi kullum ƙara ɗaukar wani shape yake. Da 'yan timatiman da ke cikin gari ne ake yi, yanzu an yi other states an bar shi open championship. Duk wani state da ke so za su yi. Yanzu akwai local government da Razon sun zo, akwai Kankiya sun zo, akwai Dankamama da kake ga sun zo, akwai wasu other players da suka zo daga Zamfara, Adamawa, other states duk suna nan. So alhamdulillah har ɗan Benue akwai nan ciki wanda sun zo wannan wasannin. So gaskiya ana promoting wasanni. Alhamdulillah gaskiyar magana, vice chairman na Katsina Volleyball Association, Alhaji Samir Tukur, yana iya bakin kokarin shi wurin tallafa ma matasa ta bangaren wasanni. Yanzu duba dai ka gani irin mutanen da aka tara ɗazu da safe da yanzu da yamma da aka tashi. Matasa ne, an yi co-opting ɗinsu, ana ta games, team 14 aka yi co-opting from different area da suke cikin jihar Katsina. Da bima yara ne matasa ake ta challenge wanda ake competition na Escape volleyball tournament. Wasu mai da ka sani Escape restaurant ne wanda nashi ne, yana ana sai yawa shi ya dauki ɗawainiyar wannan competition da ake yi. Kaga ya taimaki wasanni kuma ya ƙara haɓaka kasuwancin shi, kuma an yi yayi promoting din shi to other jihohi da an san da shi. Alhamdulillah gaskiya wasa na kyau, kuma yau an fara ranar farko kuma abu an yi shi successfully, an yi wasanni, gobe kuma za a ci gaba da yi insha Allah har zuwa next week da za a yi. Babu wani challenge ko wani kalubale da aka fuskanta? Komi an kawo, an tsara shi yadda yake, kuma akwai LOC suna kula da komi ana amfani yin shi yadda ya kamata. To akwai kira ga wasu kaman hukumomi na wasanni ko kuma gwamnati kenan? Gaskiya alhamdulillahi gwamnatin Malam Dukko Umar Radda tana iya bakin kokarinta, because in ka ce bangaren wasanni ba a taba ma gwamnatin da ke kokari tana ba da gudunmuwa irin gwamnatin Malam Dukko Umar Radda ba, because kaga bangaren volleyball da ba ma wanda ya san su, amma zuwan Malam Dukko Umar Radda ya sa yana ba da gudunmuwa, yana taimaka. Yanzu Katsina Volleyball Association, volleyball an santa a jihohin nan da ke nan. Yanzu haka ba a daɗe da ba 'yan jihar Katsina suka dawo daga Abia State, wanda shine league da aka je aka buga. Sannan kawai kiran da muke zamu yi, akwai masu hannu da shuni da suke da masu kamfaninnika da ya kamata su shigo cikin wannan abu ne wanda zai ke ƙara sa 'yan uwantaka, yana ƙara kawo yara su bar zuwa wurin shaye-shaye, su bar zuwa wurin yawon banza, su zo suna games, suna samun ayyuka da dama. Yanzu akwai yaran mu wanda da suka yi ta sau dalilin volleyball wasu sun samu aikin soja Navy, wasu sun samu 'yan sanda, wasu sun samu wani muna da yaro wanda yake dan nan Katsina ne, ya buga har ƙasar waje, ya buga ma Katsina national, ya buga ma Najeriya, ya sa national JC ya je ƙasar waje ya buga daga nan Katsina. So kaga kuma daga nan hilin aka Katsina aka yayi shi. So irin wannan yara sun dai suka shiga cikin wannan wasan, in Allah yadda za su samu ayyuka da dama da izinin Allah. To mun gode ku. Allah shi mu. To ga ka a filin wasa da ake yi na volleyball competition na jihar Katsina. Me za ka iya cewa game da wannan wasa na yau da ya kasance ranar farko a cikin wannan competition? Yawa alhamdulillah, amma Allah godiya, wasa an fara kuma masha Allah ana shi kamar yadda kamata jihohin Katsina. Amma abu mafi a'ala shi ne ai wasa a tashi lafiya. Duk da dai an samu wani mayaki ya zo ya nemi gurgunta mu yan wasa,
ba wai ban gane mayaki ba. ba Ai na na ga wuka ba. kaman wasa ne ake yi. Ba na wuka bane, ai yaki ba dole sai na wuka ba ko da bindiga. Mayaki ne da hannu. Inda ya nemi ran wani oganmu dattijo mai mata da sanko da ciki. Wato ya samu wani ɗaya daga ciki ya mai stamp a kai, wancan dai da lahiyar shi kuma ɗayan tun da ya ruga har yanzu bai dawo ba. Muna cigiyar baba Abu su baka sunan shi da Allah, za a ganci da tingina dan sanko kake kai da dan uwanmu kuma Abba da Kazaure. Wallahi to kaga dai abin da ya kuma sun kama su ne ya musu hukunci bil. To shi wani dan wasa ne wanda ya yi wannan Sunan shi aikata? Victor dan baki ne bai da kiba amma ba adami dan adamawa ne. Okay, Ba ba. wai ba adi na basamu ba. Na nan dan wasa ne na nan koko a daga waje ya zo? Dan wasa ne na nan gaskiya. Wane tim yake buga mu? Yana buga ma KCK. Shi da Ahmad Safana. To da su waye suka buga wasa? Sun buga ɗaze da su da Amigos. Wato karamin tim kenan na Katsina Club. Insha Allah kuma ba karamin tim bane gaskiya. Saboda manya-manya ne a cikin tim. Kowa ya ruga wallahi. A haka kuma aka yi nasarar ba su kashi. Wallahi dukkan sakwarayen musu. Kowa ya karɓa biyu daga mai uku sai mai hudu. Wallahi. To a naka a cikin kalma ɗaya zuwa biyu, ni za ka rufe da shi a cikin wannan wasa da aka fara. Me kake gani game da makomar wasan? Yaya ci gaban wasan zai kama? Saboda kamar akwai sauran wasanni da za a yi a gaba. Gaskiya. Ci gaban wasa shine wanda aka ci yau su samu su ci ƙwallon gobe. To wace shawara za ka bada? Shawara a zaki sauran 'yan wasa. Misali, akwai 'yan dankama, akwai 'yan WTC, akwai wa'innan da aka ce 'yan kankiya. Dole su dage gobe su wasa, an ba haka ba an kore su. Kuma mafiya ala shi ne a taho da windshield, a taho da hular kwano da shi. Saboda tsakani da Allah 'yan dankama za su haɗu da Victor gobe. Ka taɓa ganin an yi wasa da hular kwano dama? Ai kula da kai ya hebanci giya. In baka kula da kanka ba zai kula ma da kanka. To yanzu wannan shawara ce kake ba su? Insha Allah Allah sa sun ji sun ɗauka. To mun gode ka. Ra'ayin wasu kenan akan wasan na ranar farko. Sai mu haɗu a rana ta gaba domin jin ci gaban wasan. Ƙarshen rahoton kenan Suleiman Emiya daga Arewa Highness Media and TV.